Sashen Hausa na Tele Sahel kenan ya soma gabatar muku da shirinsa na yau dinnan Lahadi. Yau muna ranar 28 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta miladiya 2024 da ta yi daidai da ranar 16 ga watan Rajab. A hali yanzu muna cikin daren Litinin 17 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Labaran da za mu somawa da wannan sanarwa ta musamman daga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta CNSP, sanarwa da ke bayanin fitar ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso daga cikin ƙungiyar CEDEAO, kamar yadda za ku shi ta bakin Colonel Major Abdurrahman Amadu. Sanarwar haɗin gwiwa daga ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar dangance da kyakkyawar niyyarsu ta ƙarfafa haɗin kansu da kuma tabbatar da cikakkiyar hulɗa cikin mutunci tsakaninsu da sauran ƙasashen yankin nahiyar Afirka, duba da dangantaka da zumunci da ɗiyauci da makwabtaka da tarihi da taimakekeniya da kuma ayyukan ci gaban al'ummominsu. Shi yasa shugabannin ƙasashen nan guda uku da suka haɗa da General Abubakar Sangule Lamizana na kasar Hot Volta cewa da Burkina Faso a yanzu, da General Musa Traore na kasar Mali, da General Sainu Kunce na kasar Niger, tare da takwarorinsu su 12 suka kirkiro da kungiyar CEDEAO a ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975 a birnin Lagos na kasar tarayyar Najeriya. Yau bayan shekaru 49 masu girma da daraja, al'ummomin kasashen Burkina Faso da Mali da Niger na cikin takaici da kuttun ganin irin yadda CEDEAO ta ɓace ɓat daga hanyar da uwayenta waɗanda suka ƙirƙiro da ita suka azata. CEDEAO yau ta dibilbilce ga baki ɗaya, inda ta faɗa hallaka a cikin hannun Faransa, wacce yau take juya ta yadda take so. Kamar yadda kowa ya sani ne kuma kowa ya gani ya tabbata cewa yau CEDEAO ta ci amanar alƙawullan da aka kafa ta a kansu. Ta yi biris da duk illahirin bukatun al'ummomin Afirka, kai a ƙarshen lalacewa ma yau CEDEAO ta zamo barazana, bala'i, fitina da azaba ga duk illahirin mutanen Afirka ga baki ɗaya, hasali ma mutanen da ke rayuwa a yankin ƙasashen Sahel. A ƙaramin misali, ita dai wannan ƙungiya ta CEDEAO ba ta taɓuka komai ba na taimako ko agaji ko tallafi ga waɗannan ƙasashe guda uku dangance da ta'addancin da suke fama da shi yau shekara da shekaru, da matsaloli na rashin tsaro da na tashe-tashen hankula. Kai ƙarawa da ƙarauma, yayin da waɗannan ƙasashe suka yunkura domin ceton kansu da kansu, to lokacin nan ne ma CEDEAO ta ƙara tambaɗewa ga baki ɗaya, ta shiriri ce, inda ta fito ƙarara ta ce har abada ba za ta lamunta ba waɗannan ƙasashe su ceci kansu da kansu. Dangance da haka ne ta kirkiro da ƙudurori da dokoki da dai dukkanin matakan da take iya ta ɗauka domin ƙaƙaba ma waɗannan ƙasashe takunkuma iri-iri na fitar hankali, na rashin tausayi, na rashin sanin ya kamata, domin cilasta su wai su dawo a ƙarƙashin ƙangi na turawan mulkin mallaka. Ba tare da ita CEDEAO ɗin ta yi la'akari da cewa ta saba ma dokokinta ba, ta saba ma ƙa'idodin da aka girka ta a kansu ba, ta saba ma sharuɗan gudanar da ayyukanta ma sam. CEDEAO ta manta kwata-kwata da halin da al'ummomin yankin Sahel suke ciki na kisan gilla da hare-haren da 'yan ta'adda ke kai musu sahiya da marece yau shekara da shekaru. Amma kawai wai CEDEAO ita ta biye ma turawan mulkin mallaka na yammacin duniya domin a ci gaba da gallaza ma waɗannan bayan Allah da ke rayuwa a cikin wannan yanki na Sahel. To a yau, dangance da duk wannan ne shugabannin kasashen yankin Sahel na IOS cewa da Kapitan Ibrahim Traore na kasar Burkina Faso, da Kanal Hasimi Goita na kasar Mali, da Brigadier Janar Abdurrahman Chani na kasar Niger suka ce abin ya isa haka. Suka tashi tsaye-tsayen daka, suka ce za su dakile wannan mummunan tabi'a ta CEDEAO. Dangance da haka suka yanke shawarar hita kwata-kwata daga cikin wannan mabukeciyar kungiya ta CEDEAO, kungiyar 'yan baka anniya, kungiyar 'yan bakin ciki, kungiyar marasa hankali waɗanda ba su san inda duniya ta yi ba a halin da ake ciki yanzu. Daga yau ba mu ba ita, daga yau an raba gari tsakaninmu da CEDEAO, kuma wannan doka, wannan ƙuduri, wannan niyya da waɗannan ƙasashe suka ɗoka take yanke ne za ta soma aiki ba tare da wani jinkiri ko wa'adi ba. Ƙasashen yankin Sahel na IOS, Burkina Faso, Mali da Niger
sun soke sai da yawo kwata-kwata daga cikin al'amuransu na rayuwar yau da kullum domin cika gurin al'ummominsu da kuma shafe musu hawayensu. Da jin wannan sanarwa al'umma babban birnin Yamai kwansu da kwarkwata suka yi cincirindo inda suka hito a babban fili na Place de la Concertation ko in ce hili na tuntubar juna da ke nan harabar majalisar dokokin ƙasar Nijar a nan babban birnin Yamai. A waɗansu wato magangamar hanyoyi na shatale-tale musamman a can hilin eskadiri hilin daga a can ma waɗansu jama'a da dama sun taru a can domin nuna farin cikinsu da kuma murna. Mun zagaya a waɗannan wurare don jin ra'ayin 'yan ƙasa dangance da wannan yunkuri da ƙasashenmu suka yi na fita daga cikin sai da yawo. Sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin, muna matuƙar farin ciki da Allah mai kowa mai komi ya gwada muna wagga babban rana. Abun da ya waɗo muna kai tsaye, amma duk da haka kaga ga taron jama'a nan ya hoto. Da a ce abin an gaya mu da rana kaza ne za a yi ta, da mutanen da za su hitowa sun yi ƙarhin waɗanga, domin ƙungiya ta sai yawo sun ɗauki wani ɓangare wanda ba sashen aikinsu ba. Yau ina ganin in ban yi kuskuren lissafi ba muna da shekara 51 da kawo ƙungiyar sai yawo, amma a matsayina na ɗan Nijar ba mu ga wani abu ba wanda sai da yawo ta muna na matsayinta na haɗaka ƙungiya. Amma a yau kwatsam saboda ɗai ta ga Nijar ta haɓaka za ta ci gaba, sun ka zo sun ka ɗauki wani abu wanda ake ce ma takunkumi sun ka kabga muna na zalunci da danniya da baƙin ciki da hasada. To a matsayina na ɗan Nijar waɗanda ba su kama mana ba sama da shekara 51 don mun yi ta tare da su, sai in ce mun yi warin ciki da wannan, sai mu ce alhamdulillahi mun ji daɗin wanga abu wanda an kai, domin an ma makara da jimawa a dare a ce an yi ta cikin ƙungiyar sai da yawo. Waɗanda ba su da jirgi ƙasa 12 waɗanda aka game mun zauna muna jiran su zo, sun ce jirgin su ya ɓace. Waɗanda ba su da jirgi muna zama tare da su, ana kawo ƙungiya sama da shekara 49 a ce ba ta da jirgi wanda ta kai zakuwa zaman suru. Tunda ba su son suru, abinda mun kai waɗanda ko in ce abinda shugabanninmu sun kai shine mahi alheri ga dukkanin wani ɗan Nijar wanda ya san abin da yake yi. Sai dai mu musu fatan alheri, Allah ya kama muna kuma Allah ya gwada muna iyo muwa ma haka mun hitar daga cikinta. Yau muna cikin babban farin ciki. Farin ciki shine wanda yau wanda Allah ya gwada muna wannan abu mun jima muna neman tun yaushe shugabanninmu, amma su shugabanni ne masu nazari, suna nan dama suna nazari, amma sai yau Allah ya kawo wannan rana. To alhamdulillah muna ma Allah godiya, abu ne da ya zo daga Allah kuma mu karba da hannu biyu. Allah ne ya yi shi ba wani ba, to kuma muna roko ga wajen Ubangiji subhanahu wataala kuma ya ƙara kama muna wannan gwagwarmaya da muka ɗauko. Duk wani wanda ke neman ya kawo ya cuta ma waɗannan ƙasashe uku na IOS muna da wajen Ubangiji Allah ya tona mishi asiri ya hidda shi ga hili. Duk wani wanda bai son mu ci gaba da na waje da na cikin gida Allah ya tona mishi asiri ya hidda shi ga hili, kowa ya gane shi. Muna fata wajen Allah subhanahu wataala ya kama muna mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da muke yi, kuma kan mu tsaya. Gwagwarmaya yanzu mun ka fara, yanzu na bayan sai da mun kare da sai da yawo gwagwarmaya yanzu mun ka fara, mun kare da sai da yawo. Akwai sauran kasashe, sauran shi na nan, su Amurka na nan da sunan munafukan waɗanda suna ciki ba a sanin su, suna nan cikin mace zan kai kaina suna nan ba a sanin su, amma muna fatan Allah ya tona musu asiri su ta gari. Gaskiya mu wanga labari ne wanda ba da mun ka same shi mun yi farin ciki, baske wanga abu mutum baya mun ka so a shi, tunda ai kowa jiya da 'yan ƙasa sun tambaya da Nijar ta hidda kanta cikin sai da yawo, tunda mun gane da tahiya gar sai da yawo ta kai tahiya ta zalunci ta, tahiya ta cuta 'yan ƙasa ta, tahiya ta halaka 'yan ƙasa ta, tahiya ta kashe mutane ta. Kenan yau da ƙasashen ga namu sun ka ɗauki kanunsu sun ka hidda su da cikin sai da yawo, gaskiya sai mu ɗauka da shugabannin ga namu kamar wani yauni ne sun ka shidda ma 'yan ƙasa, tunda ka gare tun levensi zuwa yau babu irin bala'in da sai da yawo bata nema a zo, sun zo ma har lokacin da sun ka so a ɗauki yaƙi don a zaka a kashe duka 'yan Nijar a aza wani bisa yawo. Kenan wannan yana gwada mun da sai da yawo hankalin su gurbataccen hankali gare su, ba mutane ne wa'en kaso 'yan ƙasa ba. Kenan yau da mun ka raba kayan mu da su, gaskiya alhamdulillah gaskiya muna yi mu kuma shugabannin mu godiya, kuma yau abinda muka fata ga duka 'yan ƙasa shugabannin IS mu tsaya mu kama junan mu yi uwa guda uba guda, kun mu gane da wagga tahiya da muka yi tahiya ta muka ta zancen ƙasa labusan nino. Kenan duk daga 'yan ƙasan ga uku
muna son mu mai da kanun uwa guda uba guda. In wani hatsari ko wani abu ya shiga mu yahe mu juna. Tunda yau tahiya ta take ta mutum guda ta muke kenan mu tsaya mu sa AS din nan zamu gaba mu so kasar ga mu so abinda ya kamata mu kama dan kasa ta tashi. Sunana Hajiya Maryam Sise, ina tare da AAS tunda dai ni mai lanshi ce, uwata Maliyan ke babana Nigerian, kenan AAS ne ni har ga wuya. Yanzu mun ji daɗi da waɗanga kasashe sun ka zo suka gamu tun da farin farko duk gurfukin da nike ciki sai da na faɗa musu diyaukin mu ba ya hita sai in mun hita cikin sai da yawo mun hita cikin union monetaire. Yanzu abu guda muke roko ga AAS su hidda mana ponyen mu kuɗi l'argent shine mutumci in kuɗin mu ya hita diyaukin mu ya hita. Vive le Niger, vive le Burkina Faso, vive le Mali, vive les citoyens africains. Alhamdulillah yau rana ta zama muna kamar ranar sallah. Mun gode ma Allah, mun gode ma ma'aikin Allah. Kuma wanga abu da sun kai mu ya mahi muna daɗi. Kuma mun ce Allah mun ce sojawa. Allah shi rika musu. Allah shi rika musu. Allah shi rika musu. Sai mai Zumbu Muhammad ni ce deuxième vice-président ta MNSP Inci. Yau waga rana da muka gani rana ce wadda yalla an ba mu aljanna ɗaya ce za ta yi muna waga rana murna. Tunda 'yan ƙasa ne mun ka taso da fifi wata 6 muna wahala muna an yi muna sanction an yi komi Allah bai amsa ba. Sai in preve wanda ga sa mu 'yan Niger mu san mu musulmi ne kuma Allah na son mu. Dan in ba Allah daga son mu ba da yanzu sai dai ta gama da mu yau ga mu mun ka gama da ita oliya sai dai ta zo ta gama mu da mu ta kawo mu da yaki da mu na ka Allah a can dabara suna cewa a kawo mu kasar ga yaki Allah bai amsa ba kuma Allah ya hisu kuma ya hisu yana tare da mu mun yi imani da Allah kuma Allah ya kama muna wallahi rana ce ta murna yau duk dan Niger mai jin ciwon Niger yau sai ya kwana farin ciki ya daura ba a zato ne farin cikin ma ba a iya gwada shi aljanna shiga aljanna dan ne yi muna wanga farin ciki idan haka muna goyon bayan soja 100% ko ruwa ko iska muna nan tare da su kuma IAS Allah ubangiji ya sa haɗin kan ga IAS ya ƙara ci gaba ya ƙara ƙarhi kuma Allah ya kare mu Allah ya ƙara kare mu Allah ya ƙara sa mala'ikun tsaro su ƙara tsare mu duk shedin da sai da yawo za su ɗaukowa da mutanenta Allah ya maida musu kansu Allah ya maida mu kura anniyarta duk abin da za su yi mu farin ciki ne a gare mu farin ciki ne saboda wannan kungiya ta kwatanta tun da matsalar Mali ta fara ta zo ga Burkina har ta kawo ga Niger mun tabbata mu yi nazari akan takunkumin da aka azamu mun tabbata wannan kungiya yau magabatan da suke gabanta ba magabata bane masu adalci wanda suke tausayin talakawa. Kuna tuni duka takunkumin da aka sama Mali aka kawo ga Burkina kuma har a gare mu takunkumi da ba a taba gani ba kuma wanda ya taka dokar kungiyar mata ita sai da yawo wadda bata ba da izinin a yi haka ba to muka gane cewa ke lalle wannan kungiya ta sai da yawo in muna son lahiyar mu mazamnan Niger da Burkina da Mali ya kamata mu hutar daga ita don saboda mu ma mu ci gaba akan cewa ne muka ce mun amince game da wannan yunkuri da wannan president guda uku suka dauka cewa sun huta daga sai da yawo kuma mun tabbata alheri ne a gare mu yanzu ta rage gare mu mu sake sabon zama mu shirya tsakanin mu san wani irin hulɗa za mu kawo dangance da wannan ƙungiyar ta ƙasashe guda uku saboda mu ma a san muna iya yunkuri muna iya taimaka al'ummanmu ba tilas ba sai da wa'annan magabata wanda suke ma horon shi aiki wanda suke ma amurka aiki kenan su ba kishin afirka bane ba kishin sai dawo bane a kishin nasaru ne da suke tura su takura mu don su samu su karya mu su tarota mu su kamu hatsari a cikin ƙasa don su samu su zo su yi amfani da arzikinmu to kenan mu alhamdulillahi rabbil alamina sai mu ma Allah godiya Allah yana tarar da bawan shi bayin shi al'umman sahel
ta yankin burkina da mali da niger, kuma muna amanna da wannan decision kin da aka ɗauka. Daga nasu bangare al'ummar yankin karkarar Junju su kuma domin kawo goyon bayan su ga wannan yunkuri na majalisar ceton kasa ta CNSP kudade ne suka tattara domin zubawa a cikin gidauniyar nan da aka girka ta ceton kasa mai suna FSSP. Sun turo waɗannan kudaden nasu ne daga hannun wato prefe na gundumar ta Junju wanda zai isar da wannan sako nasu zuwa ga magabata, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu daga Doso. Al'ummar yankin na Ginju sun haɗa kuɗi fiye da miliyan 5 na sefa, wanda cikinsu akwai jika 300 da kuma uwaye na mangoro irin shifka grefe, wanda al'umma na yankin Kutumbu sun ka haɗa sun ka ba da dukkanin wannan kyautar ta fiye da miliyan 5 da ma uwayen itace sun miƙa ta ne zuwa ga gidauniya ta ƙasa. Lalle shugaba na kwamitin na gidauniyar ƙasa rehe na gunduma ta Junju Adamu Alhaji Bawa da ake kira da Ado ya miƙa wannan kyauta hannun magajin bariki ita Junju Garba Nufu. Wagga rana ita ce da adda mahimmanci danganta da tun lokacin da muka kafa wannan kwamiti na kawo gudunmuwan wannan kwamin wannan kanton ga wannan gidauniya ta ƙasa da an ka kafa domin a kawo goyon baya ga majalisarmu ta sozawa sai NSP. Muna yi musu godiya. Kamar yadda kun ka gani yau mun karbi kuɗi miliyan 5 da jika 271 da rabi mun ka sa ga hannun prefe na gundumarmu na Ginju. Bayan wannan kuna gani a gabanmu wannan itacen mangoro garefe masu mahimmanci zuwa ga tattalin arziki da tattalin noma cikin ƙasarmu ta Niger. Mun samu gari cikin wannan community tamu da sun ka kude cikin wannan aiki na noman rani da tattalin itace shine garin Kutumbu sun ka kawo muna wannan itace guda 1000 gudunmuwa ce bancin kuɗin da sun ka sa gudunmuwa ce sun ka kawo ga CNSP domin gwagwarmayar da ake gayi dare da rana zuwa abinci ya wadata cikin Nijar sun kawo tasu gudunmuwa kenan. Muna yi ma kowa da kowa godiya jama'a duka wanda ya sa hannun shi. Kun ga kuma bancin du'a'u da sabkar Kur'ani da ake yi muna jinjina ma malamanmu dare da rana mun ce kowane lokaci ina da an yi sallah a yi ma Nijar addu'a. Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, Allah ya taimi magabatanmu duk wanda ya nuhi ƙasar Nijar da wani sheri na ya koma mishi. Abinda dalilin kawo wannan kwamiti namu da suna na Isiya Isu mai garin Jinju. Mun kawo wannan kwamiti domin tahiyar da kama masu NSP, kama mata goyon baya a san lalle 100% muna tare da ita. Alhamdulillah sai mu wa Allah godiya, mu jama'a godiya, kuma abinda an ka nema ga jama'a Allah ya taimaka kuma an samu, sai mu jama'a godiya. Allah ya saka musu da alheri. Bayan karɓar wannan kyaututtuka lalle shi ma magajin barikin ta Junju Garba Nufu ya miƙa wannan kyautar zuwa ga kantoma na gunduma ta Junju Capital Hamma Sukunde, wanda shi ma ya tabbatar da zai isar da wannan kyauta hannuwan da sun kadace. To madalla masu kallon mu da sauraron mu iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Da fata Allah madaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da kwanciyar hankali, zaman lafiya, arziki da wadata. Wannan yunkuri da kasashen mu suke yi na AAS domin tabbatar da cikakken 'yancin su, Allah madaukakin sarki ya shige musu gaba kuma ya sa mu ci nasara akai, ya tabbatar mana da alkhairin sa gabaki daya. Anan muka kawo karshen waɗannan labarai ne sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya kai mu za ku tarbi Zulha Gambo don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki daya anan nake fata alheri da ku. Assalamu alaikum.